dake garin Wadfilm Estate wato wadata zamu tara mutane wato akan wannan program nan da muke yi nishadi da al'umma so ku biyo mu don ku ramta da wayansu mutane yaya suke jin wannan azumin ne so ku biyo mu don ku saurara daga bakin su assalamu alaikum barka da warhaka ranka idan ne ku zaka gabatar man da kanka sunana Salisu bawan Allah yawa mallan Salisu bawan Allah ku zaka ga mun ya kake jin azumin nan yau muna shiga rana ga rashin wuta balantana mu dan samu wutan da zamu yi aiki mu samu abin da zamu yi bude baki komai ya tsaya ba kanta to mallan ku raka ga mana yaya zan ce barka da shan ruwa da turanci eh yanzu idan nan ce barka da shan ruwa da turanci yaya zan fade ta eh sai ki ce mun happy breaking fast to masara mu kun ji ya ce wato happy breaking fast din to ku biyo mu nan gara mutan Ha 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 ha!